ga wani haske an sama mana dama, yau ga kifi kuma an danka mana kuma. AMG Abuja ka gama yi mana gata, a harkar arziki ka taimake mu muke daɗa girma. Tauraro abun gani a yaba masa ya fito, mai kushen ka hasada take damun shi a binciko. Uwar rago ake yi wa daji kar ku yi mun musu, uwar gwani kwa sai barka ku tsaya ni mu jera ko. AMG na NOS gwiwoyin makiyan kakas, ka musu rata sai hange da wuyar sha'ani daurin zarge. AMG na Abuja ubangida na sunan ya bugari, yaran da ma irin su AMG ne ban zuwa, shine gwanin da ke biyar mu ko da yaushe da karuwa, mai taimakon matasa da alkhairi mara kirguwa. AMG ubangidan fari da ka haɗa a rayuwa, ka ci dubu ka rabar da dubu da kai dabu ka samu rabu. Faftiyu harkar da ake yayi, harkar gayu ba sanya layi, alkhairi gun mai ra'ayi, harkar samun da ake yayi. AMG kun haska mana we, ka tara kudin ka ta sassaukar hanya ta gari. Ni ban ga kamar ka ba AMG, mu kira shi da shugaba AMG, dan ka wuce yan uba AMG, harkar ka kasa gaba AMG, Allah bai barka ba AMG, kuma ka bi uwa uba AMG, addu'ar su tana gaba AMG. Faftiyu harkar ka ce AMG, a Abuja kai fice AMG, harkar ka tsaftace AMG, ba aka ce ku ce AMG, ga babban zaki AMG, mai ba wasu aiki AMG, mai halin kirki AMG, tafiyar mun mura AMG, dan ba ta da kura AMG, sanadin mai kara AMG, ka yi mana gata AMG, kai da muke maka fata AMG. AMG na NOS gwiwoyin makiyan kakas, ka musu rata sai hange da wuyar sha'ani daurin zarge. AMG na Abuja ubangida na sunan ya bugari, na gaida Sadiq presenter, a gaida Isah dan Hajiya, photographer na AMG da Bashir amanar AMG. Isah Abdallah nake muku fatan alkhairi.